Muhammad ne na kudan kwarai. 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 Dan kwarai, dan kwarai. Yau Gomboro za na je domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Yau Gomboro za ya je domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Yau Gomboro za ya je domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Muhammad ne na ku mai rawa da bazarku. MO Kocha na taho domin in gaishe ku. Kuna da karamci kara Allah ne ya baku. Gomboro akwai kasuwanci kula da mutane. Yau Gomboro za ya je domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Kowa da garin sani maganawa. Garin Gomboro ya zamo dan baiwa. Muna da dubun malamanmu masu ƙwarewa, har ma da sarakuna muna shanawa. Yau Gomboro za ya je domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Gomboro garinmu ne muna yin noma, muna kiwo garinmu ai ba dama. Wasannin gargajiya muna yi muma, muna kula da dukkan al'adarmu. Yau Gomboro za ya je domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Gomboro matattara ta saukar baki ce, idan bako ya zo garin ai ya dace. Akwai daɗin zama don ko 'yar baiwa ce, garin Gomboro ya zamo zaɓina. Yau Gomboro za ya je domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Yau Gomboro za ya je domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Zawiya yau Muhammad ina gaishe ku, Malum Buriku ma Muhammad gaishe ku. 'Yan bulabulin awaka ta na sanyo ku, 'yan kasuwar shanu kuma na gaida ku. 'Yan badega awaka ta dole in sanyo ku, 'yan fulatari a koda yaushe ni zangan ku. 'Yan unguwar Anjamme na taho yau gunku, unguwar Ladari gaba ɗayan ku na gaishe ku. 'Yan titi wulga kuma ina gaishe ku, unguwar Kare ku kanka kuma na sa ku. 'Yan bakin gareji yau ina tare da ku, unguwar Sakatariya ina gaida ku. Unguwar Yobe jingina nake yi muku, 'yan Abuja kuma ina nan gare ku. 'Yan Jijiga gaisuwa ta gare ku, 'yan Kalumburi kuma ina gaida ku. 'Yan Gomboro dina kuma ina gaida ku, da 'yan Ghana kuma na sako ku ban manta ba. Yau Gomboro za ya je domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Zaman lafiya garinmu yau ya samu, muna murna birninmu har ƙauyenmu. Maza mata da yara har ƙannenmu, muna murna yau Gomboro ta zauna daidai. Yau Gomboro za ya je domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Mun gode ma ilahu sarkin komai, shi ne ya jarabce mu Allah mai san mai. Yanzu kuma ya yaye dukkanin wani komai, malikal mulki ilahu kai muke godewa. Yau Gomboro za ya je domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Yau Gomboro za na je domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Domin gaye da masoya mata maza. Muhammad ne na kudan kwarai. Ya mata maza. Muhammad ne